Assalamu alaikum masoya masu bibiyar wannan tashar tamu mai albarka. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin tasharmu mai albarka wadda take kawo muku zafafan labarai da kuma waƙoƙi sababbi akai-akai. A yau ma ga mu da wani sabon labari ko kuma in ce sabon wani al'amari da yake faruwa, inda Rahama Sa'idu da Samha M Inuwa suke hira suke tattaunawa akan irin abin da yake faruwa ga samari ko kuma in ce mazaje waɗanda suke zuwa da wajen siyayya. Domin a yanzu mazaje suna gudunsu ko kuma in ce samari suna gudunsu akan ba sa zuwa su siyi kaya a wajen, suke tattauna irin wannan abin da yake faruwa gare su. Hakan ya biyo baya ne a dalilin lokutan baya da Rahama Sa'idu ta bayyana cewa ta samu mota GLK, sannan ita kanta dama Samha M Inuwa ita ma kwanaki ta rabauta da irin wannan gwangwajewa da aka yi wa Rahama Sa'idu. To a dalilin haka yasa suke wannan tunanin cewa me yake faruwa gare su har ya zamto samari suna gudunsu, domin yanzu sai su daɗe samari ko kuma in ce mazaje ba su zo wajensu sun yi siyayya ba. To a dalilin haka suke so su gano menene mafitar. Amma kafin mu ƙarasa muku wannan labari, bari mu saka muku kaɗan daga cikin irin abin da suke bayyanawa a junansu, sannan kuma suna mamakin haka. Sannan kuma tana mamakin irin yadda mazaje suke yawaita karɓar lambar wayarta, sannan su dinga cewa suna buƙatar lambar wayarta. A dalilin haka yasa take mamakin wannan lamari, take cewa ta yi bulokin ɗin mutane, amma a hakan kowa idan ya zo wajenta ya ce zai yi siyayya ya ce yana son lambarta. Abin ya ba ta mamaki sannan da dariya. Ga kaɗan daga cikin abin da suke bayyanawa, suke tattauna a kan lamarin nan. Wallahi da samarai sai su yi, samarai da sai sun kai 100 a layi suna jira, suna cewa suna zuwa shagona, ina son wannan, ina son wannan, ina son nama, ina son. To yanzu gaba ɗaya na daina ganin su. Masu sauraro, to kaɗan daga cikin irin odiyon da suka yi hira da Samha M Inuwa da Rahama Sa'idu, tana bayyana mata irin abin da yake faruwa. Sannan ita kanta Samha take bayyana mata cewa ita ma ta samu damar yi mata magana ne sabida ba za ta iya mantawa da ita ba, kasancewar yanzu ta zama tauraruwa, ta zama sele, sabida yanzu ganinta sai an cike fom ko kuma ta dawo da request ɗin fom na mutane wanda za ta yi musu magana sai an cike fom. To a dalilin haka yasa Tana ɗaya daga cikin wadda za ta yi mata magana, ko kuma idan ta kira ta a waya ta saurare ta, take mata magana har ta tsaya ta saurare ta. Kowa dai ya san wannan jaruma ko kuma in ce wannan ɗaya daga cikin waɗanda suke tashi a TikTok, wato Rahama Sa'idu, sannan kuma da ita kanta Samha M Inuwa. Kowa yana alfahari da samun mota wadda ya zamto samarinsu sun ba su. Wannan motar ba kowace ba ce illa GLK, sannan kuma da waya iPhone 16. Duk suna alfahari da samarinsu sun ba su. Idan kai ma kana ɗaya daga cikin wanda kake alfahari da irin bidiyoyin da suke yi, ko kuma suna faranta maka rai a irin bidiyoyin da suke yi, za ka iya bayyana mana ra'ayinka ta hanyar rubuta mana kwamen, domin kai ma ka kasance kana ɗaya daga cikin masoyansu wanda kake alfahari da su. Mun gode da bibiyar mu a wannan tashar tamu mai albarka wadda take kawo muku zafafan shirye-shirye, walau na masana'antar Kannywood, walau kuma na wajen masana'antar Kannywood, da kuma sababbin waƙoƙi a masana'antar Kannywood. Mun gode, a ci gaba da mana sharing da comment da subscribing a tasharmu mai albarka.